musamman ma a nan babban birnin Yamai. Dalilin da yasa kenan hukumar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma sarandinsu hukumar Okritis ta sake salon yaƙi, inda a ranar Asabar ɗinnan 16 ga watan Mayu shekara ta 2026 tare da ban hannun jami'an tsaron ƙasa, hukumar ta Okritis ta yi wani samame a ƙarƙashin jagorancin majalisar jihar Yamai mai kula da sha'anin tsaro. Samamen mai suna kakkaɓe da Hausa ko kuma kwakwabe da zabarmanci ya haɗa da awon lafiyar direbobi domin gano cewa ko sun sha miyagun ƙwayoyi ko kuma a'a, sannan da ƙoƙarin yin sintiri akan gulbin isa da kuma bi ta daga-daga a wuraren shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ko sayar da ƙwaya a nan babban birnin Yamai, wanda a yau ya zamo babbar tasha ta sarandin ƙwaya da kuma shaye-shayenta, abinda ya haddasa matsalolin tsaro da kuma yawan faɗace-faɗace ko kuma fashi da makami a cikin